the G. Ashe ba ka kaɗai ban ba. To, ai garin nan, wallahi garin nan da kwana biyu ko motsi. Kai ya kake gani ya za a yi. Cizge? Ai wallahi ba zai kwai. Ni zan cizge? To, tsoron bugu ne. Matsala ka duka kake tsoro. Wallahi tsoron bugu ne. To me a ciki? A ba Ka dobe da ke na ka gani. To duka ta iri ce balle a banza za mu samu kuɗi? A ba ina wai da cizgen? Allah kuwa. Kana ina ran nan aka buge wani kwanan mara Kawai yanzu ta min inda zamu yi duk wanda muka gani in ma waya ce in ma kuɗi ne a hannun mutum to dai yayi kokari ya cizge ba ya sanar da dai ba. Amma kai zaka cizge ko? Eh ni ba matsala na cizge. Dan ni tsoron bugu ne. I can make it Wallahi very bari mu fun. ga kai a wannan. Kuma ba ya shirye baka da cin abinci ba da Allah. Wallahi tallahi ni na tafiya karan jiya. Ne dai ruwa dai kawai salatin annabi kawai nake ta yi. Ka gane nan wanda ko rabona da kun sai siyo wajen sati tunda aka ƙara sati biyu nan. Yau sati hudu kenan an ƙara sati biyu ko sisi wannan. Baba ni kawai shawara na za ka shawara ko mu je mu dauki mahaifa na ko mu koma. Katon banza bai kama da tanka. An ce ka ce na cewa ya ce ina ruwanka. Sun samu ido kamar kallo to gani can a sama kamar kwallo kafin in faɗo ku taro ruwan sama da tare da albarka lokaci ya zo no need to check agogo lokaci na ne ya zo